da farko ga kanan labarai. To Maryam, yau Juma'a sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya isa kasar Isra'ila yayin da sojojin Isra'ila suka killace birnin Gaza. Shugaban kasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a jiya Alhamis a jawabinsa na wuni cewa yana gode wa Amurka game da wasu sabbin takunkumai masu tsauri da ta ɗora a kan sama da kamfanonin Rasha 220 da suke da hannu a yakin. Wata gobara da ta tashi a wata cibiyar jinyar masu shaye-shaye a arewacin kasar Iran ya kashe akalla mutane 27 a cewar ma'aikatar labaran kasar. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kasar China ta kulla wata yarjejeniya da gwamnatin sojan Nijar da nufin haƙo ma'adanan uranium a arewacin kasar. Sai dai 'yan gwagwarmaya a Nijar sun buƙaci shugabannin kasar su soke duk wani lasisin haƙo uranium da kasar ba ta amfana da shi. To yanzu muka lura muka gani shekara fiye da 50 cikin jihar da kamu ta da take fiddo arzikin ƙasa. Arzikin ƙasar nan babu abin da ya amfani al'ummar Nijar ma. Majalisar ceton ƙasar Nijar ta amshe duka lasisi wanda yake hannun kamfaninnika da kamfaninnikan da ba mu gane yarjejeniyar su. Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. A gefe guda kuma za ku ji cewa gwamnatin mulkin sojan Nijar ta gargaɗe 'yan ƙasar da su kasance masu nuna halin dattaku ko kuma su fuskanci fushin hukuma bayan da ta ce ta lura da yadda wasu ke yada manufofin ƙabilanci da na jihanci a kafafen sada zumunta. Bayan haka za mu kawo muku hirar da muryar Amurka ta yi da masanin tattalin arziki Dr. Abdulrahman Adamu Fantami akan dalilan da ke sa darajar naira faduwa. Kudin Najeriya ce gaba ta barbarewa ne na farko saboda masu bukatar kudi din. To idan ka duba cewa sai ka zaka gane cewa waɗanda suke bukatar dola din domin su fita kasashen waje su cinikayya su sayo kayayyaki ko kuma su tura 'ya'yansu makarantu suna nan da yawa. Mu kuma hanyoyin da ake samun shi kudin kuma hanyoyin kalilan ne. To kamar yadda muka saba a kowace ranar Juma'a a wannan lokaci yau ma muna nan tafa da shirin duniyar Amurka. A wannan makon shirin ya duba batun bakin haure da ke sauka jihar New York a nan Amurka. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko. Assalamu alaikum jama'a, ga labaran mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Yau Juma'a sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya isa Isra'ila yayin da sojojin Isra'ila suka killace birnin Gaza. Ana sa ran babban jami'in diflomasiyyar na Amurka zai matsa wa gwamnatin Isra'ila ta dakatar da buɗe wuta domin isar da kayan jin kai a yankin. Blinken ya gana da Firaministan Isra'ila da wasu jami'an majalisar zartarwarsa a yau Juma'a. Wannan ziyarar na zuwa ne yayin da sojojin ƙasa na Isra'ila suka yi wa birnin Gaza ƙawanya a lokacin da ake bin hanyoyin diflomasiyya a tsagaita wuta na ɗan lokaci a yakin da ake yi da ƙungiyar Hamas da mummunan yanayin jin kai a Gaza. Shugaban Amurka Joe Biden ya kira a ranar Laraba akan tsagaitawar jin kai a yakin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas. Ya ce za a saurara ne don ba fursunoni daman ficewa yankin. Ya ce a bada lokaci. Kungiyar Hamas da ta yi garkuwa da sama da mutane 240 a lokacin harin da ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba akan Isra'ila da ya hallaka mutane 1,400. Isra'ila ta ayyana yaki akan Hamas bayan harin. Kanar ruwan bama-bamai babu kakkautawa akan Gaza ya kashe dubban Falasɗinawa. Ma'aikatar kiwon lafiya da ke karkashin Hamas ta ce adadin waɗanda suka mutun ya haura 9,000. A yau Juma'a Isra'ila ta fara maida dubban ma'aikatan Falasɗinawa da suka makale a cikin Isra'ilan biyo bayan harin da Hamas ta kai akan Yahudawa a watan da ya gabata. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a jiya Alhamis a jawabinsa na wuni cewa yana gode wa Amurka game da wasu sabbin takunkumai masu tsauri da ta ɗora a kan sama da kamfanonin Rasha 220 da suke da hannu a yakin. A jiya Alhamis ne Amurka ta ɗora takunkumi a kan sama da mutane 100 da kamfanoni daga kasashen China, Turkiya da Hadaddiyar Daular Larabawa da suke taimakawa Rasha wurin bata kayan aiki da makamai ta kai mamaya a kan Ukraine. Shugaban na Ukraine ya ce dole ne kowane takunkumi ya yi aiki sosai saboda kada Rasha ta samu wata damar da za ta kaucewa takunkuman. Zelensky ya ce girman takunkuman shine girman duniya. Barin wuta da Rasha ke yi a Ukraine ya kashe fararen hula 2, wata tsohuwa mai shekaru 81 a harabar gidanta da wani dattijo mai shekaru 60 a yankin Kherson da ke kudancin Ukraine
A cewar hukumomin yankin, wannan ne ke zama mace-mace na baya da farmakin Rasha ya yi a yankin. Wata gobara da ta tashi a wata cibiyar jinyar masu shaye-shaye a arewacin kasar Iran ya kashe akalla mutane 27 a cewar ma'aikatar labaran kasar. Mutane 12 ne dai suka jikata a wannan wutar da ta tashi yau Juma'a a lardin Gilan. Sai dai nan da nan ba iya gano musabbabin tashin gobarar ba. Hukumomi sun ce ana nan ana gudanar da bincike a kai. To madalla, kafin ku ji karashin labaran za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da hukumomin mulkin soja a Nijar ke raba gari da kasashen yammacin duniya, kasar China na amfani da wannan damar tana kulla yarjeniyoyi da sojojin. Nan ba da dadewa ba wani kamfanin kasar China zai soma aikin haƙo ma'adanan uranium a arewacin kasar. Sai dai kungiyoyin gwagwarmaya a Nijar sun buƙaci jagororin sojan kasar su soke duk wani lasisi na haƙo ma'adanan uranium da kasar ba ta mora. Duba da yadda aka shafa shekaru kusan 50 ana fitar da shi, amma kuma Nijar bata amfana ba sosai. Wakilin muryar Amurka Hamid Muhammad ya aiko mana da wannan rahoton. Kasar China na neman ƙara yin tasiri a Nijar sakamakon yarjejeniyar haƙo ƙarfen uranium a arewacin ƙasar da suka kulla tsakanin ƙasar da Nijar, inda ƙasar China za ta soma aikin haƙo uranium a cikin ƙasar ta Nijar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin mulkin sojin Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Chani suka raba gari da ƙasashen yamma musamman Faransa da ta yi wa Nijar mulkin mallaka. Ana dai kallon wannan yunkurin na ƙasar China na kyautata dangantaka da jagororin mulkin sojan ƙasar ta Nijar domin ƙarfafa tasirin ta a cikin kasar. Alhassan Abubakar da ke matsayin mai nazarin al'amuran yau da kullum na ganin kasar ta China na neman samun gindin zama a Nijar. Abin da muka gani kasar China tana ƙara inganta dangantakarta da Nijar a lokacin da wasu ƙasashe suna shayewa da ƙasar. Kuma ga ya kokarin da ƙasar China take yi, muna fata ko muna shi a jikinmu wannan abun ba karamar karuwa ba ce za a samu. Fatanmu bisa kan wannan sabon haƙo iraniyan a cikin wannan lokaci da ƙasar China za ta yi, to mu babban fatanmu shine Ubangiji Allah sa ya zamanto ba yadda muka saba ganin ana fido Iraniya. Muna fatan wannan abu kasa duk gaba daya ta ci umfanin shi. Tun dai lokacin da aka rufe kamfanin haƙo uranium na Komnak, matasa da yawa suka rasa aiki yi, to sai dai su fata a wannan karon su samu aikin da za su dogaro da kansu. Amanna Idrisa, shugaba wata kungiyar matasa a Agadez. Da yawa sun shiga cikin shomaj kuma suna jin daɗi, suna farin ciki da bude aikin da za a yi. Mai vraiment ya kamata a ce an samu sauyi bisa ga security. Ya kamata a ce a ɗauki mataki bisa ga harkar sante da condition de vie na ma'aikata. Vraiment ma'aikata ba su cikin condition de vie. Kenan wannan ma ya kamata a samu sauyi bisa gare shi. Tun dai lokacin mulkin Turawa aka fara gano karfe uranium a Nijar a shekara ta 1957 a arewacin kasar. To sai dai kungiyoyin fafutuka sun buƙaci ga sojojin da ke mulki a Nijar da su soke duk wani lasisin da aka baiwa kamfanoni domin haƙo uranium a cikin kasar. Domin a cewar su ba su ga wani abun a zo a gani da kamfanonin suka yi wa Nijar ba. Suleiman Bube yana daga cikin su. Bisa kan abin da ya danganci yarjejeniya na fiddo arzikin kasa. To yanzu muka lura muka gani shekara fiye da 50 cikin jihar da ta mutu da suke fiddo arzikin kasa. Arzikin kasan nan babu abin da ya amfani al'ummar Nijar ma. Mu lallai mun ribanci kura wadda take kwashe da cututtuka da sauransu. Majalisar ceton kasar Nijar ta amshe duka lasisi wanda yake hannun kamfaninnika da ba mu gane yarjejeniyar su. Masana tattalin arziki irin su Musa Kallamu na ganin wannan wata dama ce da kasar Nijar za ta bunƙasa tattalin arziki da kuma samar da ababen more rayuwa ga al'ummar kasar da ke rayuwa a cikin wani yanayi na kunci. Wanga arziki da zai shigo zai zama arziki wanda za a ganin shi a cikin tattalin arzikin Nijar, kuma za a kasashe a sashi take aikin ƙasa a fanni da yawa. Wannan arziki a sashi cikin education, a sashi cikin noma, a sashi cikin ayyuka da ya kamata a ba matasa su samu aiki. Da inda aiki ya samu ana aiki akai kowa zai samu kuɗi. Arzikin nan su ne za mu sa mu yi aikin ƙasa saboda a ci gaban ƙasa. Nijar dai tana daga cikin ƙasashen da ke fuskantar matsalar gurɓata muhalli, inda yake haifarwa ƙasar ambaliyar ruwa da kwararowar hamada da kuma takaituwar filayen noma da kiwo. To sai dai kungiyoyin da ke kare muhalli na gargaɗi dangane da gurɓata muhalli da aikin haƙo ma'adinai yake yi wa filaye illa, inda suka yi kira ga